Gallaka budurwar ƙauye soyayya da ke sai an shirya. Dole sai an shirya. Akon a tashi sai labari. Gallaka budurwar ƙauye a yanzu ke ake wa gori. Kina tsakar ki dama da nasu wataran dole za a biyo ki. Gallaka a da kuka kira ta a yanzu me yasa kuka bi ta. Na ce miki komai zai zama labari gashi kin gani. Wanda ke gudu a baya gashi sun yi sansani. Gallaka budurwar ƙauye mai sanki dole sai ya shirya tun da na gani. Duniya ina labari. Gallaka budurwar ƙauye kina son mutum kikan zage shi. Gallaka so ba ruwan shi baya dubi. In yi wayo ya ɗauka fiffice gare mai tashi sai ya ja ka sai ya kai ka ga gallaka. Ka ji budurwar ƙauye gallaka. Gallaka budurwar ƙauye soyayya da ke sai an shirya. Dole sai an shirya. Alhamdulillah Allah ya bani yarinyar nan gallaka. Farin jininta sai godiya. Gaskiya Wani bai fa auren matar wani. hakan Kuma ita wannan yarinya da kuke gani gallaka allura ce cikin ruwa mai rabo ka dauka. rabu da yake da kai din banzanka ka san akwai wulakantacce akwai to waye shi din banza an gama kyale shi mu tafi su an gama kina ina yana yanzu da maka rugurugun maka kaca na yadda kai mun rugurugu kai mun kaca ni ne saurayin gallaka ni ne wacce take so ni ne wacce take kauna ni ne wacce nake cikin ranta kuma na rantse da girman Allah duk ranar da ka ƙara zuwa kofar gidan wannan yarinyar alƙur'an zan yanka ka Na zo mu ƙara daddarewa saboda kin ga daga gobe juma'a saura sati uku. Insha Allah. To shi yasa na zo in ki ku da kai wata matsala mu tunkare ta kafin lokaci ya kure. Ba wani matsala. Babu ku. Ba wani abu duk wani abu an riga an kammala. mutum ya nemi wuri ya kwanta ya kace kofar gidan ubansa gidan ubana ne mu Ina zuwa. Ina ai gidan mu ne. a gidan ubanka ya zama na aka haife ka A'a ku ai da aka da na same ku anan dan aka haife ku ku? da Allah kuma Kai san Allah. San in san ka. Billahi la ilaha illa huwa la ilaha illa asibiti dukkan ku tafi alquran kai ba mai magana Ni ban rasa ban gane na kware a cikin kai ku ba ba. mai magana bishi Mahaucin ne ko makerin ne to dai ni dai kowa sani dan asali ne. shi wannan dan mahaukata ne ba kai ka ce kofar gidan uba sweet Ah, gallaka. Ga mina ai kin yi surutun mu shine kika fito? Ai daga gona nake to ki ga yawa baba na gama gangare saura tudu. na biyo ki cikin nan in shigo biyo ki ne ka biyo ta uwarka za ka mata gidan ku ne Ni ke da izinin shiga nan. a to shiga mana gani in dai tusa za ta hura wuta a yi magani Haka kake tunani? Bari ka gani. Salamu alaikum. Sannu baba. Ina wuni? Sannu baba. lafiya kalau madalla alhamdulillah Madalla. Yawa. Kuma na gama gangare yau din saura tudu na ce da yake yamma ta to shi ne abin da. Yawa. Wallahi. ni ma da gangaren ban shiga ai na ga balin fara biyo wata gida ku tsaya yi mana magana Ka san Hausawa sun ce bin na gaba. ban Allah Alhamdulillah. Allah ya bani yarinyar nan gallaka. Farin jininta sai godiya. gaskiya to yanzu dai dama ni abin da ya rage kawai kawai da Allah zai mun magana da Allah ka tsaya yi mun magana da Allah Kai baba dukkan ba bakin fuska bace a gona. haka ne Kai din nan yawa ba dan wani sarki fa. Gidan sarkin fawa ne da kaji miya ta yi zaki to daga gidanmu ne ai da an yi miya da zaki Kai ba dan sarki makira bane. wannan fatanyar mawa ya kawo ta mahaifina ne ya kera ta Shi kai dan gidan sarki noma. Sannu baba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yawwa. Abin da nake so da ku. Wani bai fa auren matar wani. Hakan. Kuma ita wannan yarinya da kuke gani gallaka allura ce cikin ruwa mai rabo ka dauka. Wani. Haka ne. Yawwa. To dan haka ba na son in ji an yi wani hatsaniya. Matan mutum ka bare shi. Haka ne baba. Yawwa. Sai Allah ya kashe zama ne. Wannan daga Allah ne. ne dan madubi ba? Wannan daga Allah ne. Ni dai ban ce ba amma na san cewa mutum ɗaya za ta aura. Haka ne. Yawwa. To ni zan shiga gida. Yau baba. To ma da Yau za a fita mutum ne koko. Ito ya danganta. Yawa ba komai. Ba komai. Dan ku yaran nan na yanzu ba da abin da Ba komai baba. Baba bari in samu ruwa. In Allah ya kira ko ba ciwo za a tafi. Ya ka. Wai kai. Ya ka. Gidan nan ba gidan tsoho ba ne. Kai idan dan anace ne ya haife ka. Na rike girman manzon Allah. Baba! Alƙur'ani kira in ce ga yanin za ku sai da hali a ƙofar gida. Kar a yi kisan kai a ce ni dan manoma ne na sari wani da fatanya. Ni na ci uwar galar da murƙa fa. Kai Ni da kake gani na. A da kuka kira ta a yanzu me yasa wani abu ya kona mun rai alaji a garin nan gaba ɗaya kaga abun yi ya ci tira nera ta gagara mutum sannan kai bari kawai yanayin rayuwa kenan yanda amar ya zo kenan to yanzu yanayin rayuwa haka za mu tsaya mu dawoma kenan to shi kenan kullum manya sun rike komai na garin nan ba wani ci gaba ba wani wanda zai shigo muku yar karkarar ku ice bari yi muku aiki i tunanin cewar iraya muku marayar ku ta rayu da kenan da kenan a ita rayuwar dama haka take ana kan Allah na nashi duk wanda ka zaba sai ka ji an ce ƙara wanda ya sauka duk wanda ya zo sai ka ji an ce ƙara wanda ya tafi mulkin kenan amma ni ka zaba nake ba mamaki akan yarinyan nan gallaka mana ina rasa hakura zan yi ma ina ji na rasa abin da ta yi mutane a garin nan kowa dai gallaka kowa dai ni dai shawarar zan ba kawai ka ci gaba da hakuri da ita na ci gaba da hakuri da ita kai zaka ci gaba da bani abin da zan bata Allah zai baka haka ne ka ga magana ka gani ai yadda muke cin albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to duk wata kusan gurwa ma da zaka shuka ka hai to ka gani Allah ya taimake ka ka rike Allah ka rike Annabi da salatin nan ka dinga rafka shi ko da yaushe ka dinga rafkawa Annabi salati ka dinga shimfida ayyukan alheri to sai a wayi gari ga sawun ka ga sawun gwamna ni da aikin soja nake so sai na tana shi soja sai da karatu saboda ai ka san na taba yi wa wani soja facin taya to shi isa ka ji ina sha'awar aikin ina da alaka da su tunda na taba rike abin hawan soja kaga ai ma na zama soja ai ka zan mai aikin soja ba na gani aikin soja sai da karatu wallahi yo ga wani ma mutumin mu nan mawaki ne nan amma shi abin ni ike wani dan dogo fari mai jiki na zan san shi da ije gidan sojan i wahala i dauki bargo i gudu wanda ake cewa mai cinkus ike na gane shi shi dai mai cinkus din mai cikus nan binni nan wajen mutala su kwaya nan dai na gane shi kaga ai kamar gaske i zo limi i fara aikin nan Habibu Shaibu i dauke su tsohon gwamnan Filato na tudun wada da ike Kano ya ga ya dauki bargo ya gudu ya kusa fasin out i dan hannu karin ya tsu kai din banzanka kai din wofi waye kai to daga ina kake ai ke din sai shi din kai din ke din ai sai shi din sai ke sakaran banza sakaran wofi mahaukaciya Allah wadaranka kai ma Allah wadaranka kakkace mai komai ka kale to iga min man wanda yake da hauka shi yake zabure ke ce mahaukaciya haka ne in dai kika ji kare ya shishi na takalmi na rantse da girman Allah da dambe da kokawa da asakala babu wacce ban iya ba in kika ji kuma wannan ta gina ba ta higa bane daya in gaya maka kai ka san mahaukaci kala uku ne haka ne akwai wanda
shi cizon kwalta yake. Haka ne. Akwai mai cizon sama. Haka ne. Akwai kuma wanda yake bin inuwa sai ya kama. Haka ne. To yana daga cikin Kuma ɗaya. ma ina gallaka. Na'am. In kika ga kare yana shinshina takalmi. Dauka zai. Sata zai yi dai. Sata kuma zai. akwai firgitacce akwai yamatsatse akwai tozartacce Kai, a nan na gane kai na fi ka iskanci daga nan har kwata na iskanci na. uwar galan mai mulka Ni ba na guro nake. In kana neman gogaggen dan iska ka samun ka sha fatiya ka duba tsakiyar kai na tsohon dan gwagware ne ni ka duba auna ni in ka kalli nan dina zaka ga an rubuta kokere. Nan zaka ga an rubuta kasan gada. ka duba ni sosai Sai ka kyale wannan. Da ka ta duba kira ba ta shiga ba dama ke da ganin kira na kin san na ɗaran matsayin kwalle ko ni duk inda gyatuma take nan nake. yawa Duk inda kaga gyatuma to na fi kauri a nan. ku ƙarasa juna Kuma kina ji mu je mu rabu da kina kai din banzan ka ka san akwai wulakantacce akwai waye shi din tozartacce banza. an gama Kyale shi. Kyale shi. Mu tafi su an gama an gama kina ina. Tsaya nan. Yanzu da maka rugurugun maka kaca-kaca na yadda kai mun rugu-rugu kai mun kaca-kaca sai na nuna masa da shagon bacin rawa da aljani kwarkwada da holo guri na suka kalli. Ko matsoraci ne. Wannan ana kai ka oloran an ga 'yan uwa. Idan ya kalli nan dina an rubuta legar nan an rubuta ojere daurin iska Daurin iska, daurin guguwa. ni da aka rubuta daurin wahala Wallahi. duba kai na tsohon dan gwagware ne ni Ai, kwaɗan giya ba. Ai, hada iri da daurin iska. ko da iri da daurin iska me rike kudin mutane Mai kudin mutane mai Igudu. kudin mutane ya gudu. Igudu. Shi ke bata. kai masa wasan kwana uku ya gudu Zo mu tafi, zo mu tafi. Dan yasa har yanzu haka na. daurin iska tun da ka hana yar uwa ta albahinta kai ga uku Ya san. Daurin iska. daure tun da ka daure yar uwa ta Daurin dabino ne. sai mun daure uwa ka sai mun daure uwa ka sai ke dan uwan ibola Ka san me? Isu kina ji. Wannan daurin iskan da kake gani. Shi yasa shi a nan fa zai mutu. haka ne A ogere zai mutu. ina su yi ta zo nan so nake da nuna masa bambanci Ni to ka san abin da nake so. Eh. Duk irin wannan abin da kake jajircewa Eh. a kaina Eh. kake nuna kai ke kaunata, Yakwa. kai ke farin ciki da ni, Yakwa. kai ke so na. Oya. Hatta babana bai nuna min haka fa in zan gaida yayi kau da ido saboda rayin kauna. Shi yasa Matsiyaci nake dai. son ka. Dale shi. matsiyaci Shi yasa nake son ka. tsohon dan giya Dan annabi ka tsohon ma'azu ka kamanta. uban wa zai biyo ka muka san kuno ne a duhuwar yadda dama mutane suka fara fasara ka fara ketare Na san shi. kware kuwa Kai duk wanda ya zauna a ogere he ya koyi wannan a zumu. kware kuwa na sani wani irin abu kai wukan nan ne gaba ɗayan ta bata kana ji na jiya kilihin nawa ka ɗauka nawa ya ka kamun 2,500 na ba da bashi to kai hanzarin karɓa saboda ba zan rika karɓan dabbobi ina yankawa kana kaiwa kana ba da bashi yawwa ne su gaba ɗaya kana ji na matsalar da ke faruwa abu guda aka yi wanda dama ina so in gaya ma yarinyar da nake aran keke wurinka ina zuwa wajenta gallaka wani dan wannan me makeri wai ni zai ciwo mutunci akan wannan yarinyar kana ga cewar duniya za a zauna lafiya wai to ka rabu da ita muna iya rabu da wa ai da rabu da gallaka to gara ce yau ne ajalina ya fi min sauki saboda ita jini na ne ni jininta ne mun haɗin rab da kwaf babu yadda za a yi kai ko uban waye bani shawarar rabu da gallaka to wallahi talla tsakani na da shi ma wallahi talla gaba ta ina na hala zan bar fa kan gallaka saboda me saboda ta zama jini na zama jininta rab da kwaf muka haɗu yanzu ta fi ni kenan gurin ka kai idan ana bangaren iyali daban take da bangaren dan uwa ɗaya uba ɗaya kai daban kake ita ma daban take sannan kuma karka manta da cewa idan aure ka ne ita dai zan aura to dan haka duk wanda ya bani shawara akan bargallaka to na rantse da girman Allah yana kwan dubu ina tsine ma albarka hada ni kai ne wai za ka yi mai rayin kunya ne za ka yi mai rayin kunya ne
ina magana kana neman kamar sannan bar aikin bar na ce bar aikin ka gaya wa baban na koro ka gallaka a da kuka kira ta a yanzu me yasa kuka bi ta na ce miki komai zai zama labari gashi kin gani wanda ke gudu a baya gashi sun yi sansani gallaka budurwa da kauye mai sanki dole sai ya shirya tun da na gani duniya ina labari gallaka budurwar kawai kina son mutum kikan zage shi ka san addinin musulunci ya ce kai sallama idan ka haɗu da dan uwanka musulmi ka fahimce ni abin da yasa na ansa sallamar ka na'am saboda annabi ne ya umarce mu haka ne kuma kai zan nuna ma ni dan makera ne waye makeri wallahi sai na sa wuta ta kama ka din banza ni ne saurayin gallaka ni ne wacce take so ni ne wacce take kauna ni ne wacce nake cikin ranta kuma na rantse da girman Allah duk ranar da ka ƙara zuwa kofar gidan wannan yarinyar alƙur'an zan yanka ka zan maka kaca-kaca ka san cewar mu ne yan mahauta mu ne kogin jini jigawan nama ni na dauka ma dan mahaukata zaka ce dan mahauta ne ni full ni ba barin gaya ma da mari da marmari da mari mara tuwo ɗaya ta tafi su haka ne kuma ni ina gaya maka wallahi in baka rabu da yarinyar nan ba ko in ajali fa ya kira ko ba ciwo za a tafi waye kai daga ina kake ina ne garinku ina aka haife ka ina aka yaye ka waye ubanka na rantse da Allah din ranar da na ƙara ganin ka a kofar gidan yarinyar nan wallahi tallahi ajali ne ya kira ka waye kai kai din banza daga ina kake a ina haife ka ina aka yaye ka wanda gari aka haife ka sai duka maka dangare ne hau kaina kana rikin da hannunka wallahi banza aikin wofi kai banza dan fashi mai barawo kai din wofi mana wai kai sarki dan talalle ma irin kawar da kuka mata ma karshen zamani alquran mu fawar mu tun daga zamanin iyaye da kakanni muke ta karɓar bashi muke fawa kuke ta karɓar bashin ragunan jama'a da awakai tan zamani da kakanni ai kokarin biyan bashi ba wai a zo ai aure da shi ba banza aikin ofis zakara banza zakara kuma kai dan halan ne kai bari ga ma da mari da marmari da mari wallahi ma rato dai tattafi su haka ne saboda haka idan kaga yarinyar nan zaka iya ci gaba da zuwa to wannan na tabbatar da cewar a kwana a tashi dai za a ce Allah ya ji kan musulmi ranan da na an baka mutu ma a cikin musulmi ranan da na ƙara ganin ka a bangaren kofar gidan wannan yarinyar wallahi tallahi ka kuka da kanka ranan zan maka mutsu zan maka kaca zan maka raga bari da gona ka kabi ne mun baba ai gara ka kai mun biyayya tun yanzu na gane ai baba gara kai mun biyayya tun yanzu amma baba dan bura ubanka dan kai ka gane ka kara an ga ka kara mutiyaci da mai arziki baya fada kar ka kara waye mai arziki ni ka akwan a tashi in dai zaka da ni in ba kana tafiya zan sa wuta ta kama ka cikin kayan ka nuna ma ni dan mutane waye mai arzikin ka cikin kayan ka wannan ita ce uwar garki mu mun sani karan banza zan nuna ma dan makera ne ni in ba sai na sa wuta ta kama ka ba Allah ya kina girman kai ka san Allah bari ba ka ciji uwar ai haihuwar mu ce ba ai akarkarar nan ba amma anan muka girma kin ji gaskiyar ni ban taba ganin ka ba ma Allah sarki to aiki ya mace ce ko da yaushe kuna gida haka ne wallahi kuwa yawwa yawwa amma ke ba nan kike ba a ni ba nan nake ba daga wani wuri nake aure na ne mutu to yayana na nan garin sarkin noma shine nazo in zauna Allah dai kina ce mun sarkin noma sai naga sarkin noma a fuskar Allah dai yake to alhamdulillah Allah idan ba za ki ji haushi ba yake kin ci aure ya mutu haka ne an gama idda an gama Allah da iko wallahi to Allah mu ma za mu dan shiga cikin yan takara yawwa da yake dai abin rabo ne ko ba haka ba to madalla yawwa to zaki wuce ko ai a dan samu ma da hadda wani dawainiya kuma ni ba wata dawainiya bace ana to ga wannan masha Allah madalla to madalla to Allah idan fa an je a gaishe shi ba da kuma ni ma ba insha Allah alhamdulillah to madalla yawwa kai hakuri yau ba ku da kuɗi ba gobe idan na zan baka 15
je ki ci gaba kaga ya ga kuma bi 15 ko jaɗi ne shin amana komai wa alaikum salam ran fito ango ka sha kamshi amarya ba kya laifi ko ke kaddan masu gida amma fa kiwo masu iya magana haba ne to masu iya magana ne mana haba ne mai gida tun yanzu ka fara kawo dan su maganganu to ba haka ba dai mu gaisa ma ai wani abu ya gida lafiya dan ya iyali ma ba su na ga musu nan na yau har ana yau na ga hashara ake wa dakin ki na ga ana share dakin na ce abun zumunci har an fara tun kafin ta iso aka ce ai haka to kin ga na zo mu ƙara daddarewa saboda kin ga daga gobe juma'a saura sati uku insha Allah to shi yasa na zo in ki ko da kai wata matsala mu tunkare ta kafin lokaci ya kure ba wani matsala babu ko ba wani abu duk wani abu an riga an kammala sai magana ta magana da muka yi kwanakin baya ban manta ba magana a tamfanki ta fita biki za a yi za a yi ba za a yi ba kin gani kin ce magana tarewa sati ɗaya ne da ɗauran aure ko kwarai sati ɗaya da ɗauran aure insha Allah abinda nake so da ki kamar yadda na ce miki tun farko kuma shi sarkin noma da ya hau min wannan hanya ya gaya miki ina da mata ya jiya tana da ya ana ce mata gallaka ko ba haka ba haka ne na gane do Allah do annabi don Allah don annabi gara in fara yi wa tukka hanci tun daga nan in Allah ya kai ki gidan nan tunda tare zan haɗa ku ba na ci a je ni a zamanto gidan ya koma kamar gidan damba ba gara makota dama da hagu in ji sun zo sun yi koyi da gidan ta wurin aikata alheri ba sha ba za a samu matsala ba in dai ta waje na ne sai dai ta wajen iyalanka dai amma ta waje na kan ba wani matsala shekaran mu nawa da ita shekaran mu nawa da ita ai malam baka sanin halin mata sai ka karo musu kishiya to a lokacin ne zaka san halin kowace shi yasa nake utukar hanci tun yanzu yadda na ja mata kunne ke ma na zo in ja maki Allah ya rufa asiri matsalar dai abinci da yardar Allah ba za a rasa ba an san yau da gobe sai Allah ko ba haka yake ba haka ne do Allah shairun ku mata nake tunawa to malam tun yanzu ka fara wannan magana anya da adalci a cikin wannan wallahi da adalci tukar nake wa hanci makoci na wannan gidan da ina gidan da kwanaki muna wucewa na nuna miki mai kwano ko na gane sati ɗaya ta yi aka fara uwa ka uba ka to ai da laifin to daga wajen miji ai ku matsala ku kenan mata dama in dai zaka ji an samu matsala tsakanin mata da miji to in Allah da in mata goma za su haɗu idan gida yayi kyau mai gida idan ya ɓace mai gida to laifin shi ne ka tuntube shi zai gaya maka tuntube shi ko ƙwarai to a bar shi laifin shi ne ni yanzu zan koma to na gode sarkin yana nan baya nan yana gona to dan kada a ce na zo ba mu gaisa ba a'a yana gona in Allah ya kai mu bayan sallar isha zan dawo ma aiki za ka ji zuwa da turmin zanin ko turmin zanin ki dake kwantar da hankalinki mana haba me kike ci na baka na zuba ni dai tunda ce miki bayan sallar isha ma sai na dawo to shikenan na gode don wallahi ka je da gida na rantsi da Allah shekaran jiya na'am da na ga wasu anan a tsaye Allah na shawo. A nan kofan gidan mu? Na shawo ki suka zo ai. A'a wallahi ai ni sai kai ka riga ka sani. An riga an gama. Zuciyar ta murtuku ta tsaya a nan. Ina zuwa sai na gashi dan uwan naki ne. Shi yaron dan sai wajen sarkin noma. A gefe gidan to. Wadalla. A gaishe su. Masha Allah. Kina ji abin da yasa na kira ki. Saboda yau da gobe sai Allah. Dole mu kalli gaba mu kuma wai baya. Kin ga irin matsalolin da suke faruwa a cikin gidan nan nawa da tawa matar. Sannan kin ga irin abin da suka faru a naki aure na baya. To ai ba laifi na bane wannan laifin dangin mijin ne. To shi aure sirri ne, gane mai laifi sai Allah. Sirrin aure
ba ka gane mai laifi, to amma ba shi ba, yanzu abin gudu shine kar a maimaita. Wannan da za ki gidan shi halin shi daban da wancan, amma idan aka ga abin da ya faru a can gidan ya faru a nan gidan, to kin ga laifinki za a ce. Amma aka ga wani abu daban, to kin ga nashi ne kenan. To ba kuma ma fata yanzu kuma ga gaba an taho, wannan aure da zaki da wannan bawan Allah ya zama ba a maimaita ba. Insha Allah ya. Na tabbatar da gidan shi akwai bambanci da wancan gidan. To idan aka ga abin da ya faru a can gidan da ke ya faru a nan, kin ga laifin ke. In ko aka ga wani abu daban, to an san shi ma kalan nashi ne. Ballantana ba ma fata so muke an zo kenan. Sai mutuwa in Allah da. To kuma kin san da uwar gida ba auren farko bane. Shi yana da mata. So a kiyaye, ni kuma amini na ne dan tare muka taso. Kin ga idan aka ba za a raba ɗaya biyu ba, za a iya cewa ma auren zumunci akai. So da Allah da Annabi a lura. Ina ganin ai yanzu sauran 'yan kwanaki bai wuce sati 2 ba. Kin gama kintsa komai ko akwai wata 'yar sayayyar da kike bukata yi? A'a wallahi na kintsa komai na. To abinda za a yi, zan sa wannan yaron na waje na ya sai da buhun masara 2 ya baki kuɗin ki ƙara. Domin kin san amare ba ku rasa 'yan abin saye ai, ko an ce an kammala. To madalla, kina iya shiga ciki ba komai. To na gode. Madalla. A dan wuce min da fatanyan nan. Duk da an riga an gama aiki da ita sai kuma gobe. A tamfa yarinyar nan tunda tana da saukin kai, ko 2,000 ko ta 1,500 na samu, na san yarinyar nan wallahi za ta karba. Ka ga bayyo ni in fara wannan al'amari sai da aski ya zo gaban goshi. Gaskiya ne. A ce na kasa. Gaskiya ne. Gaskiya ne sarkin noma. So dan haka zan baka kuɗin nan. Allahu akbar. Godiya. To amma yaushe za a bani? Ana gama biki da sati ɗaya. Da sati ɗaya insha Allahu zan kawo ma kuɗinka. Amarya. Amarya. Wannan tsohuwar kuma yau da me kika so? Kullum sai kira kamar ta tsohuwar bazawana, me ya faru kuma yau? Lokacin cin abinci ni karan kaina, ni abincin da ni kaɗai ne ma ciki na, ban yi da kowa ba, ko mai gidan sai dai ki je ki mishi, amma ni kan na daina girki daga a nan gidan. Kuma daga ni sai ciki na shine zan dinga ma girki. Da ke ne yarinya ki ballaga za kullum in gari yawa kuna bin kororo ni ne zan zauna muku abincin. Wallahi subhanallah. Gallaga da ita da uwarta sun haɗa man kai, sun juya ma mai gida na kai gaba ɗaya ya sanar wallahi ba zan koma ba. Tsaya ya ba ku, ai ba zan fahimci ne. Gallaka budurwar ƙauye soyayya da ke sai an shirya, dole sai an shirya. Akon a tashi sai labari, gallaka budurwar ƙauye a yanzu ke ake wa gori. Kina tsakar ki dama da nasu, wata ran dole za a biyo ki. Gallaka a da kuka kira ta, a yanzu me yasa kuka bi ta? Na ce miki komai zai zama